a matsayin mai zan yi magana duk inda ka shigo ya mun ka san nan ba gida yau alhaji Allah ƙara lafiya ga alhaji ya zo wurin ya kawo ya kawo mana ziyara kuma wajen bai da lafiya mun samu labarin bai da lafiya Allah ya ƙara masa lafiya wannan abin jin daɗin da kuka gani tun wani lokaci in kun kalli can wurin dan cikin nan wani lokaci da wasu suka je suka ci za su masa wallahi da shi aka zo aka zauna aka tattauna kuma aka san hakan bai yi ba to kuma komai kaga bai yi ba Allah ne bai yi Allah haka ya ina fatan Allah ya saka da alheri Allah ya ko wani abu da zaka yi mana na sanya sai baba to wallahi ba da wannan gure wannan kokari na wannan gure Allah ya saka maka da alheri kuma Allah ya ga buka Allah ya kare kafin masu tabi ni da zan iya cewa ai wasan ma da sai aka zo duk kina dauki abin da